And the town's the big lord. Ci gaba da taimakawa juna, mai ƙarfi ya taimaka mara ƙarfi, mu ci gaba da taimakawa juna. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Sojoji jinmu sai da ku, kuna taimaka mana sosai, muna jin daɗin abin da kuke mana. Allah ya taimaka mana gaba ɗaya, mu ci gaba da yi wa juna addu'a, muna taimaka juna. Kasance da matasa 24 TV duniyar nishaɗi.